karshe kan yasa ai makari ce na siyar ko akwai dan sandan da zai kama ni ne na wale ko gossip kin san mu mata an ji ne wannan tsegumin a cikin mu in ba mu yi ba ma sometimes ba ma jin daɗi mun iya tsegumi sosai bare mu irin mun ko da ido ma sai yau an yi tsegumin kenan da ya bata min ciki ni abincin da yake bata min ciki in na sha gari ko na ci teba shine kawai baya dacewa da system ɗin jikina. Kullum na cikin abin dariya aidi. Ko jiya ma na yi wani ina bacci ma na tuna dariya nake. Akwai inda nake aiki ofis ɗinmu. So akwai wata inyamura ta takura mata. Ta takura min sai na warware mata irin nawa irin juju ɗin. To yanda muka yi ne ina waye ita to irin abun ya yi looking childish kin gane irin sai inda tuna abun sai abun ya taban dariya hakan nan dai ni ba a burge ni ba kasafai irin ni ba abu in ba arka na bane ba na ma sanin yana nan ko baya nan bai dame ni ba. Ni masoyi ina yin soyayya ne to maybe lokacin da yarinta da baka mallaki hankalin kanka ba ni soyayya na idan ina son ka taryan so sosai babu miss ba kwana ba mago kana yi min rashin gaskiya so ɗaya to an wuce wurin bana kuma waiwaya baya gaskiya. Gaskiya akwai ina fama da hawan jini sannan kuma sometimes sugar na yana hawa amma hawan jinin ya fi ƙarfi na tsana a yi man ƙarya ba na ƙarya is very rare kawai dai ni ban sani ba ni kaina sometimes ba na gane kaina wani zubin in burkice wani zubin yi daidai wani zubin gani nan dai ni ma ba na gane kaina wani zubin wallahi to na yi babban magana ke ka tabbaye ne babu ne kwalla nake yawo na babu ni ba na yi fa sai a yi min magana so tewo a whatsapp so 100 na zo na yaka na ya dagi na ajiye na ci gaba da uzurin gabana wallahi duk wannan abubuwan ban cika shi ba kawai dai wayan ma sometimes ba kowanne ba ko da yaushe nake daukan shi ba gaskiya sana'am siyar da kaya kamar lesussuka anything about bride hakan nan ina ma planning in yi wannan shagon a Kano abincin da na fi so ina son maimai in fact ni ba wani wahala a rainon yara ni a yanzu ma da Allah zai ban muje in yi aure ina sha'awan gana kuma haihuwa ga ina rainon baby yana burge ni saboda ni in yana rainon baby na fi kyau ma na fi tsafta of course Kano mana ni da aka haifa na nan na girma fa ileshan ma na je sai ga mutanen kaman ba mutanen tambayan kwakwa ka ganni ka ga abu kaman wannan abin fa wannan green ne ko blue ne ka ce wannan wani kala ne baki ne ko fari kuma kai kana ganin kalan shi irin wannan tambayan ya kan kula da ni kaman last 2 weeks zan je banki zan shiga banki kawai wata mata ta ganni from nowhere an yi dropping dina ne tana zuwa Aina'u Laila na ce ina gajiya da fara'a na da kuma the next thing wai ina motanki na ce na siyar ko kina da bayani a kai so irin wannan tambayan ba na iya tolerating din shi gaskiya